alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'ar wannan gida namu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon karatu. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, wa ba'du. Yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci. Barka da haduwa da mu a ci gaban fassara wannan littafin albarka, littafin maqamat na al-Imam Suyuti. Idan mai bibiyar mu bai manta ba, a baya mun yi karatu guda 5, saboda haka yau za mu tashi karatu na 6. A baya karatukan da muka guda 5 muna magana ne akan kalmomi tsaurara, wato waɗanda al-Imam Suyuti ya yi amfani da su a cikin muƙamarsa ta 1. Muka ce za mu fara fassara su kafin mu shiga fassarar muƙamar. To a yau ma karatu na 6 za mu ci gaba ne cikin wannan fassarar kalmomi, domin ba su ƙare ba. A baya mun fassara kalmomi guda 34, don haka yau ma za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Daga cikin kalmomin da al-Imam Suyuti ya yi amfani da su a cikin wannan muƙama ta 1 masu wahala, akwai kalma ta al-ballauru. Kalmar ballauru tana nufin tangaran. Akwai kalma ta alfaluj. Alfaluju yana nufin wato cuta ta ɓarin jiki guda ɗaya, wadda aka fi sani da paralyze. Akwai kalmar al'asabu, wanda shine jijiya kenan. Akwai kalmar al-althagu bisa'i, shi kuma yana nufin mutumin da yake baya iya furuci sosai, inda duk sinun take sai ya faɗi ta'un a matsayinta, inda duk ra'un take sai ya faɗi gainun a matsayinta. To me irin wannan larura shi ake kira da al-althagu. Sai kuma as-sinjab. As-sinjab shi kuma shine kurege. Sai kuma ya yi amfani da kalmar as-sananiru. As-sananiru jam'in sinnauru ne. Sinnauru shine wato muzuru ko kuma muzurin dawa. Sun ce har na gida ma ana iya ce masa sinnauru, amma dai ya fi sanuwa da sinnauru, muzurin dawa. Sai al-khilafu, irin na saɓani, to amma a nan ba saɓani yake nufi ba. Al-khilafu yana nufin zogale, bishiyar zogale. Haka akwai al-fara. Al-fara jam'i ne na al-farwatu. Al-farwatu yana nufin warki. Haka akwai al-muzhab. Al-muzhab yana nufin littafin da aka cakuɗa shi, wato yana nufin tufafin da aka cakuɗa shi da zinare aka yi masa ado da shi. Daga nan sai kuma kalmar addabiqi. Addabiqi nau'i ne na tufa, wato sutura da ake samunta a garin Misra, wato Egypt kenan. Akwai wata alƙarya sunanta addabiq a can Egypt. To duk tufafin da yake dan can ne, to mai kyau ne, to sai ake jingina tufafin zuwa ga can, sai a ce dabiqi, ma'ana tufafi dan garin dabiq. Kaman a nan Najeriya kasar mu, ka ce yadi dan abba, kaga dan wani abu ne daban, abba wani abu ne daban. To saboda kalar yadin dan can ne, ya fi sanuwa da can, sai aka jingina shi zuwa ga can. Saboda haka su ma suke cewa dabiqi, ma'ana tufafin da yake dan alƙaryar dabiq. To anan za mu tsaya a karatu na 6, dan haka ku biyo mu zuwa karatu na 5 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To insha Allah za mu kawo ci gaban wannan littafi mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.